aboki na kwarai shine wanda yake kariyar mutuncinka a lokacin da kake nan da lokacin da baka nan shine wanda yake oye aibinka a lokacin da kake nan da lokacin da baka nan aboki na kwarai shine wanda baya bibiyar ayyubanka wanda baya leƙin asirinka duk mutumin da yake leƙin asirinka wata rana sai ya tona shi aboki na kirki shine wanda in ya lura zai ga asirinka sai ya kawar da kansa